hadisai wa mutala'ati siyarihi sallallahu alaihi wasallam, a rinka karatun tarihin manzon Allah. Karatun tarihin manzon Allah ba sai a maulidi ba, ya kamata ku gane wannan. Kuna yaudarar kanku ne. Babu wani abu maulidi a musulunci, babu malami kwaya ɗaya da zai iya kawo maka ranar da aka haifi annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda ya ce an haifi annabi ranar 12 ga watan rabi'in al-awwal ya tuba, ƙarya ike. babu hadisi ko kwaya ɗaya akan haka. Ka je ko ina a duniya ka ce Muhammad Awwal Albani na zariya shi ya faɗa. Babu hadisi ko kwaya ɗaya game da ranar da aka haifi annabi, sai dai cewa litinin ce. Wannan ne ya tabbata a hadisi, amma 12 ga rabi'un al-awwal wannan ƙarya ce, malaman kissa ne suka faɗe ta, babu ita a cikin hadisi. Duk inda za ka kawo ta ba hadisi ba ne. don haka waɗanda ke binciken tarihi da suka zo sai suka yi ta saɓani, saboda sanda aka haifi annabi ai ba wanda ya san zai zama abin da ya zama, kuma iyayen shi da kakannin shi ba sa datin, ba sa sa ranar haihuwa, kamar yadda galibin bahaushe yanzu tun ka same shi dan shekara 50 sai dai maka yanki faɗi. in ka ce baba yaushe aka haife ka, sai ce to sanda nehu da NPC suka yi nan fada a anguwar nan tamu. To nehu da NPC fada nawa suka yi? Saboda Allah. Ko kuma sanda Sardauna ya zo ya wuce ta kwararan nan, to Sardauna sau nawa ya wuce ta nan? Duk wannan ba kame-kame ba ne? Da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rubuta ba. Litinin din ma mun san litinin din ne saboda ya faɗi a hadisi. Me yasa kake azumi din ran litinin da alhamis? ya ce saboda ran litinin aka haife ni. Hadisi ya tabbata a haka, yana cikin sunan musnadul imam Ahmad da sahihu Muslim. Shikenan. Amma 12 ga watan Rabi'in al-awwal, wallahi al'azimi masu kissa ne kawai suka yi ta laliba-lalibansu. Don haka ka koma kana bincike sai ga wasu suka ce 12 ga watan Rabi'in al-awwal, wasu suka ce 19, wasu suka ce 17, wasu suka ce 21. Duk abin ya zama me? Ya zama kame-kame saboda babu wata shari'a da Allah ya shar'anta. Da haka ku daina wahalar da kanku. Da tun kuna maulidin zaune ba ku taba kawo mana dalili ba, yanzu kun zo kun ce wai maulidin zagaye. Na zaune ma ba ku kawo dalili ba, balle na zagaye. Wani abu ne maulidin zagaye yanzu. Har yanzu kun kasa kawo hujja akan na me na zaune da ake yi. Na zaunen nan fa da ake yi daɗin yadda ake yin shi tarihin manzon Allah ma ake karanta. Amma ka'idar ibada in za ka yi da nufin neman lada sai kana da dalili, in baka da dalili ka batta. Domin malaman ilimin usulul fiqh suka ce kofar ibada a rufe take, kada ka yi sai an ce ka yi. Shine kamar jarabawa ce a makaranta. Jarabawa in malamin ka bai maka setting ba, haka siddan zaka anso question ka kawo mishi, to jarabawa ba a yin ta sai an tambaye ka. Amma research fa koyaushe ka yi research ka kai malamin ka zai duba maka. Saboda haka kofar ibada a rufe take, karka bauta Allah sai an ce ka yi. To in dai dan ibada kuke maulidi, wallahi alazimi ku daina bata kanku lokaci, ba ibada bace. Shehu dan hodiyo ko a littafin shi ya sunna ya faɗi. Amma yanzu an yi overtaking shehu dan hodiyo ne, kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba wai rana ɗaya ce a shekara ba, kullum muna kaunar manzon Allah sallallahu. Kaunar shi imani ce, kuma yin maulidi ba shine dalili akan kaunar shi ba. Karanta ashifa ce waye wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kaunar manzon Allah ita ce bin sunnar shi. Sunna nawa kake bi? Baka bin sunna, baka kaunar manzon Allah, amma dan ka tashi an sa maka ICD a ruwa ka kwana kana ihu kana cewa muna kaunar manzon Allah, kana bata kanka lokaci ne, kuma ka hana matan mutane bacci. Saboda haka jama'a, wallahi alazimi ni mai nasiha ne gare ku, ba hari na kawo muku ba attack ba cin mutunci ba. Duk malamin da ya ce maka maulidi ka ce mishi ala gafarta malam, abin da muke so shine su Abubakar ne Siddiqu sun fi kowa kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bude ka karanta mana ina ne su Abubakar suka yi, ina su Umar, ina su Uthman, a ina suka yi. Bana
mu shehu ɗahir bauchi duk ya hutashe mu, duk ya hutashe mu. An yi hira da shi a tasha ainihin halifa da talbijin da rediyo live, DITV alheri rediyo, ga talabijin ana kallon shi, ga FM alheri rediyo. Aka ce mishi maulidi da ake ce a aishi asalin maulidi kamar yadda ake birthday ne haka mu ma muke yi. Muka ce shi kenan shehi duka hutashe mu, shehi ya hutashe mu. Ya ce ba aya bane ba hadisi bane, yadda ake birthday haka. To birthday jama'a su wane ne aka sani da birthday? Shikenan. Don haka ku daina bata lokacinku, a daina haɗa mu faɗa da ku ana cewa mu maƙiyan manzan Allah ne. Ina za mu ki manzan Allah? Tun da muka tsaya nan me muke faɗi? Hadisan manzan Allah, muna son manzan Allah, kuma mun san kuna son manzan Allah, amma an kuskure muku hanya ne. Mu ba mu ce ba ku ƙaunar manzan Allah ba, kuna ƙauna, amma kuskure muku hanya aka yi. Kuma an yi haka ne don a haɗa mu faɗa da ku. Musulmin farko ba su rikici akan maulidi ba, don maulidin nan ba a fara shi ba sai bayan shekara 500 da rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta littafin iqtida'u siratal mustaqim mukhalafat ashabil jahim. Bayan shekara 500 da rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka kawo shi da nufin addini. Bayan shekara 350 da tafiya annabi Isa aka zo aka kawo Old and New Testament. Duk ba innovations bane, duk ba bidiyoyi bane. They have no place in the Islam. Ba su da gindin zama a cikin addinin musulunci. An so a haddasar da fitina ne. Musulmi suna karanta Qur'ani ne, su karanta hadisi. In suka tashi sai su dubi duk abin da za su yi. Sahabbai sun yi, sahabbai su suka fi kowa fahimta alqur'ani, sahabbai su suka fi kowa fahimta hadisi, sahabbai su suka fi kowa kaunan manzon Allah. Ahlul baiti su Fatima, sayyidina Ali ya taba kiran maulidi? Ku bude ku karanta mana nabbi'una bi ilmin, ku faɗa mana amma da ilimi, ku kawo mana a littafi. Duk littafin da za ka faɗa a duniyar nan za mu iya gano inda yake a duniya ko ba mu da shi. So da haka kar mutum ya barazana ya ce wani littafi ne mujalladi ka ba ya ce a'a ƙur'ani da ya fi shi girma ko to mun karanta ƙur'ani don haka an gama. Duk wanda ba a karanta kanin shi ne. Da haka kan wani ya cika da barazana ai wani littafi ne mai mujalladi 70 sai ya ce a bai dai kai ƙur'ani girma ba, to shikenan faɗi sunan shi kuma kawo mana buɗe mu gani. Kuma in ka buɗe mana so muke mu ji ka ce manzon Allah ya yi ko sahabbai sun yi ko tabi'ai sun yi, saboda ya ce khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Wannan ita ce nasihar da nake wa dukkanin yan uwana musulmi.